Hello abokina, kana ina ne? Wallahi na je London ne wajen hutun sallah, yanzu ma haka ina shan AC ne a ɗakin kwacci na. Ok, to ni ma dai nan gani nan a Germany ina huta. Kai anya ba ƙarya bane. Ok, na gane. Ai na ji kaman ka ce wani abu ne, menene ka ce yanzu? A ban ce komai ba, na dai ce wannan sallan dole a huta. Ok, yanzu yana maganan ma in bar wannan Germany din ne in je Australia saboda nan ba AC sosai. My bro, ina sauka zan kira ka. Ok, to sai na ji ka. Dole in yi dariya dan na riga na mai ƙarya. Wannan motar ta Kaduna ce, ina son a kai ni. Kai aboki kai ne? Yanzu nan ne Germany da kace zaka, ashe ƙarya ma kake. Kai yanzu nan ne cikin wannan motar nan ne London? Inna lillahi, amma ƙaryan nan taka ta yi yawa sosai wallahi. Zaka London fa ka ce ma, amma wannan motar da ka shiga sai ma an tura ta za ta tashi.